Zafafan kalaman nuna farin ciki da kuma jin daɗi kan sabuwar waƙar da mawaƙi Auta MG Boy ya yi wa ɗaya daga cikin jaruman TikTok wanda kuka sani da Hassan Makeup. Babu shakka Hassan Makeup ya fito social media don nuna farin ciki da kuma jin daɗi kan sabuwar waƙar da Auta MG Boy ɗin ya masa, tare da bayyana cewa ba fa Shafa Wali ce za ta biya kuɗin wannan waƙa ba, shi zai biya kuɗin waƙar da kansa, kasancewar irin yadda aka tashi kansa a cikin waƙar, sannan kuma kwalliya ta riga da ta biya kuɗin sabulu. Hakan ya bayyana wa Hassan Makeup cewa tabbas kwarai da gaske a kafin mawaƙan da ke waƙoƙin soyayya babu mawaƙin da ya taɓa yin waƙa wacce ta burge shi kamar wato Auta MG Boy, tare da nuna farin ciki da kuma jin daɗi da kuma ƙara bayyana wa Auta MG Boy ɗin cewa tabbas waƙar gaba ba ma shi zai yi masa ba, shi zai yi da kansa. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama don ganin irin yadda Hassan Makeup ya fito social media don nuna farin ciki da kuma jin daɗi tamkar ya hauka akan sabuwar waƙar da mawaƙi Auta MG Boy ɗin ya masa. Sannan ku kuma ji irin yadda Hassan Makeup ɗin ya fito ya cikakken bayani tare da miƙa saƙon godiyarsa zuwa ga ɗaya daga cikin mawaƙan nan da ke faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya, wanda kuka sani da Umar M Sharif, da kuma ƙara tabbatar da cewa Umar M Sharif tabbas ya ba sa goyon baya da kuma haɗin kai wajen fitar da faifan bidiyo. Hakan ya tabbatar da Hassan Makeup cewa ɗaukakarsa ta riga da ta zo, duk da kasancewar ma bidiyoyinsa suna yawo a social media. To amma kafin jin wannan cikakken rahoto da kuma ƙarin bayani daga bakin Hassan Makeup ɗin, muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun labaranmu da kuma kanin rahotanninmu da ma zafafan bidiyoyin waɗanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Babu shakka a yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin irin yadda Hassan Makeup ya fito tare da fitar da kalamai masu daɗi da kuma bayyana maganganu iri-iri tamkar zararre kan irin yadda ya ji daɗin waƙar da Auta MG Boy ɗin ya masa da kuma irin haɗin kai da goyon baya da mawaƙin Umar M Sharif ya bashi. Tabbas a yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman ga cikakken rahoton sai ku saurara don ku ji daga bakin Hassan Makeup ɗin. Masu iya magana sukan ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga cikakken rahoton a yanzu haka sai ku saurara. To Auta MG, ka dai shi abin da an ta Shafa Wali ta ce, na ce ka yi waƙa kamun ni zaka yi waƙa ta wace, waƙa ta ce ni zan baka kuɗin su. Saboda kun san ku yi haƙuri wallahi. Na zama mai kuɗi. Ni zan bada kuɗi zaka ma an ta Shafa Wali waƙa da Hajjiyari Masidi. Zaka musu waƙa uwayen gidana. An ta Shafa Wali ta ce tana da biki. To wannan waƙar ni zan yi ta kawai kuɗi na ya huta. Gaskiya kuɗi na ya huta ni zan yi ta. Ni zan yi to saboda na kowa waƙa yake yi. Ta ce ina da biki Hassan, to ban matsala waƙar biki za a tsaya a girgira ta gudan ta 20. Ni an ta Shafa Wali na tara kaya ba na wasan yaro ba. So yake in saka kun waƙoƙi ba su da daɗi waƙoƙi. Nan zai ka sake mana sabuwar waƙa ko kuma kai Auta ko kuma wanga ina son waƙan in gallo na ciwo. Kawo ɗan sarki ma ina son shi wallahi. Waƙa nake so ta gudan ta 20 da zan sa kaya na wallahi. Gaskiya. Ka a ce na zo ban sa sabbin kaya suna nan a shindige wallahi. Kama aka ce me laya ya kiyaye mai zamani. Wallahi me laya ya kiyaye mai zamani. Ya fi sharif ya aiko. Ya fi sharif ya aiko ku ga leka ku gani. Duka cikin soyayya ta ne mu gani menene aiko bara mu gani me aka aiko mu. Wayya Allah daɗi. Dan film no ba aiko musu bane aka aiko min. Duka a cikin soyayya ta. A cikin soyayya ta wannan Umar M Sharif ya aiko kun gani? Ku leka ku gani. Kun gani ko? Yawwa. Maryam ya hayya an bata wannan. Maryam ya hayya. Ku leka ku gani har da kofi. Lalle a cikin soyayya ta za a yi kutumar buru uba kai. Wallahi da ake cewa kayan kamfani daban da na shago da gaske ne. Wannan tidin za a sake shi ranar Alhamis da dare karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Umar M Sharif, ku ce ku kallo. Lallausa baby. Jama'a ku taho ku zo ranar Alhamis 16 ga wata kenan ko da Hausa ko 16 ga wata. Ku zo ku garzayo YouTube channel ɗin Umar M Sharif ku kalli wannan a cikin soyayya ta. Kula gani abin da aka aiko min dan Allah, wasu ma ba aiko masa ni an aiko min. Wallahi tashe nake kuma ku ci kanku
Qur'ani insha Allah wannan waka wannan film ne ta doka kan Allah ya yarda ku zo jama'a mu taimaka kalla la ilaha illallah wa rasulullah ya dadi kamar da kashe ni Qur'ani. Babu shakka kamar yadda kuka saurari wannan cikakken rahoton wanda muka kawo muku a yanzu haka, kun ji irin yadda ɗaya daga cikin jaruman TikTok ɗin wanda kuka sani da Hassan Makeup ya fito ya nuna farin ciki da kuma jin daɗi kan irin abubuwan da wayannan jarumai suka yi masa. Sai dai kash, amma wasu mutanen da dama sun bayyana cewa sam ko kaɗan baya burge su sakamakon kasancewar irin yadda yake mai da kansa mace. Babu shakka masu sauraro me za ku iya cewa dangane da wannan cikakken rahoton wanda kuka saurara a yanzu haka, sannan wani irin fata kuma za ku yi wa Hassan Makeup ɗin. Babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section dangane da abin da kuka saurara. Mun gode masu sauraro.